tsayar da kwallon mangwaro yanzu na huta da kuda na hakura da auren Hadiza Kabara dama ba sa'a ta bace cewar na Broska kamar yadda gidan jaridar Eden Mikiya suka wallafa cewa na yarda kwallon mangwaro yanzu zara zan aura na hakura da auren Hadiza Kabara dama ba sa'a ta bace inji na Broska shahararren dan wasan Hausan nan wato Mustapha na Broska ya bayyana cewar yanzu ya fasa auren Hadiza Kabara na Broska ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta Instagram inda ya sanya hotonsa da jaruma Zara Diamond tare da cewar ta kwantar da hankalinta Zara yar halak ki kwantar da hankalinki ni ma na yarda kwallon mangwaro na huta da kuda sakamakon rainuwa da alkhairi dama ba sa'a ta bace Hadiza Kabara hagima ta ce injina Broska a kwanakin baya ne dai jarumin ya bayyana aniyarsa ta karin mace ta uku da jaruma Hadiza Kabara kamar yadda ya bayyana a wata tattaunawa da BBC Hausa ta yi da shi